Sharif da wani sabon mawaki ne wanda ya fara tashi tun daga shekarar 2011 har zuwa kawo yanzu 2023. Muna fatan zai ci gaba da tahiya gaba da 2025. Dan Allah dan Annabi idan yau na farkon shigowa ka wannan channel din ta hanyar albarka, muna mai roƙonka da ka tsaya ka saurara kana kuma ka taimaka ka dinga mana subscribe, ya like da kuma kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in da mun ɗora sabon bidiyo za ka daga gani da zarar mun ɗora. Sai dai abin da muke tunatar da kai kenan. Don kuma har ka riga ka shigo wannan channel din ta hanyar albarka, to daman ka san labarin da muke kawo muku akan daɗaɗɗen mawaƙa. Shi da wannan sabon mawaƙi Umar Sharif, ko mu ce dai ya ƙware wajen harkar saboda ya ɗan jima, amma shi kullum har yanzu sabo ne. In dan yau ne farkon shigo ka wannan channel din ta hanyar albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sha like da kuma comment. Idan kuma har ka riga ka shigo wannan channel din ta hanyar albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka iya sha like da kuma comment. In baka danna mana ƙararrawar sanarwa ba, sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Idan har kun saurare mu a ƙarshen wannan bidiyon na mai albarka, kamar yadda muka saka muku farkon wannan daddaɗar waƙar ta Umar Sharif a farkon wannan bidiyon na mai albarka, haka an kun bibiye mu a ƙarshen wannan bidiyon na mai albarka, za mu saka muku ita a ƙarshen bidiyon nan. Kai dai abin da muke da isnatar da kai har yau har gobe, idan har ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sha like da kuma comment. Kana ka danna mana ƙararrawa a cikin channel tamu ta White Star Hausa TV. Kai dai abin da muke da isnatar da kai har yau har gobe idan ka shigo. Yanzu dai wannan mawaƙi wato Umar Sharif sun kawo muku wannan daddaɗar waƙar ne tare da Maryam Yahaya. Idan kun bibiye mu a White Star Hausa TV, za ku samu wannan daddaɗar waƙar, ko kuma ku je Umar Sharif za ku samu wannan daddaɗar waƙar. Sai dai abin da muke da isnatar da kai idan yau ne farkon shigo ka wannan channel ɗin ta mai albarka, muna ne roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribing, sha like da kuma comment, ta yadda kai ma aka rika samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna ne roƙonka da ka taimaka ka danna mana sha like da kuma comment, ta yadda kai ma aka ci gaba da samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Mun gode.